Baka da hankali za ka kona mutum? Da kake hana ni ne ka bar nan kona shi mana. Ka san hukuncin kona mutum kuwa? Kamar ya ka san me mana ne? To ko me maka ba za ka so dan ƙara hukuma ba? Sai ka ka saurari me mana. Shikenan ga mu abin da ya maka. Mu zai ciwo amana wallahi sai mun kona shi. Kamal, ka wana wanka naka yayi kyau fa. Ina zuwa haka? Ake kana ganin wankan nan ka san akwai gurin zuwa. Wallahi ka burge ni wana wanka. Wankan da ka gani zan je gurin wata babiya ne anan ba na mata alƙawari zan zo ban zo ba amma yau nake son in tashi kanta shi yasa na ci wannan wankan. A baya nan? A nan baya ne. Na maka escorting kawai mu je. A to ba matsala normal ne mutumi na mu je mana. Hello? Baby mun zo ina kofa gidan nayi. Okay to shikenan ba matsala sai kin fito. Yawa. A ta nan fito yanzu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ina wuni? Lafiya lau. Lafiya lau ya mutanen gidan. Ya kalau. Kowa lafiya? Lafiya lau. Masha Allah. Wannan fa. Wannan amini na ne kenan Walid. Ya ji labarin yanda nake kura raki ina son ki shine ce yau to sai ya escorting na ya zo ya ganki. Ayya. Allah sarki na gode. Ina wuni? Alhamdulillah na gode. Tayi kyau. Me yake faɗa maka ne? A baby ga mun yake kin yi kyau sosai nayi sa'a budura kyakkyawa. To na gode sosai. Dabi daman ba komai bane ya kawo ni ba ce daman to wani dan issue ne tashi sai na ce to gaskiya bari in zo in gaya miki shi sake gani da rana tsakanin na tasu. Zan dan yi tafiya ne baby. Ki hakuri baby ke ma kin san ba dole ba abin da zai raba ni da ki. Tafiyar da zan yi shi yasa na ce bari in zo in gaya miki. Amma karki da mu ai ga amini na nan zai ringa zuwa duk abin da ya faru zai ringa turo sa. Da shi kenan ba damuwa amma dai ba za ka jima ba ko? Baby ta ya zan ba zan kaɗaɗe budura kamar ke in jima. Ba zan jima ba. To shi kenan Allah kai min kai lafiya damun da kai lafiya. Amin ya Allah kin san koda na jima koda zan jima tunanin ki ne zai hana ni in jima inda zan ce na ba kyakkyawan da bari in zo in ganta. Kenan Allah kai ka Na gode. Amin ya Allah. Na gode. Sai an jima. Sake gaishe da su umma. Kamal, Na waliya ne. ina zuwa haka da jaka? Eh? Ina zuwa kuma kai da na gaya tunda kai da na gaya ma zan yi tafiya tare da kai fa muka je gurin zuwa ta. Gaskiya ne. Ka tuna ne yanzu wallahi. Wane gari zaka je yanzu? Walid. Ne. Gaskiya na boye mata ne amma kai zan faɗa ma gaskiya saboda abokina ne. Ayya. Magana gaskiya ba wai tafiya zan yi bane. Zan bar garin nan ne in tafi Lagos neman kuɗi. A Lagos ka koma ka nema kuɗi yanzu? Yanzu Lagos zan koma neman kuɗi insha Allah. Saboda ina son in je in nemi kuɗin aurenta saboda na yi take-taken kamar za a raba da ita ne in ban nemi kuɗi ba. To shine kawai na yanke hukuncin zan tafi Lagos ina yin kuɗi sai in dawo kawai in aure ta. Gaskiya magana. Ka burge ni wannan maganarka. Yawwa sai wani amana ɗaya da zan baka a matsayin ka na amini na. Insha Allah. Dan Allah dan Annabi ka kula mun da ita. Insha Allah akwai amana akwai amana. Take so mutum na san zaka iya taimaka min ka ba ta sai mata dan Allah kaji? Ba komai ba komai. Mutumina. Nagode. Nagode kula mun. Sauka lafiya. Nagode. Thank you da barin karasa. Wai me ya faru sai ka zo kai ta kuka tun ɗazu ina ta tambayin ka mun bayani me ya faru ne? Kaga ni fa ka zo kana ɗaga min hankali. Ko in koma cikin gida ne ka kaga
Ko wani abu ne ya samu abokin naka? Kamal ya mutu. Eh? Me kace? Kamal abokin abokinki yana so aure ki ya mutu. Wani Kamal din? Kamal naka. Ya mutu kuma? Me ya faru da shi kace? Ne ko sai ne ma kudi mota ya taka shi. Na shiga hukuna. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mota ya taka shi ya zama nama. Na shiga Karki damu ina nan ne sabo Kamal ne. Ya bani amana ya ce ni ya mutu na aure ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya sai. Karki damu ina nan ina da amana. Ya je Lagos ya ce na kallon ki. I should take care of you. Na shiga hukuna. Karki ce wani abu. Ko aure kina so na aure ki zai aure ki. Aure na kuma? Ya za a yi malam ka banda abin da yake damuna. Ashe na gode sosai. Na gode. Allah ki sauka lafiya. Allah ki. Kamal? Ha? Ha'a, ya na ganka kuma yanzu? Kamar ya ka gani? Ba an ce Lagos ka tafi ba? Na tafi Lagos neman kuɗi na gaba zan iya al'adar nan tasu ba kawai na dawo. Ka san me yake faruwa yanzu kuwa? To zaman makokinka ake a layin ku. Zaman makoki na kuma? Zama ina wannan abokin naka wannan farin nan da ka je ka liƙe masa? Walid. To yanzu magana da nake ma ya je ya gaya wannan budurwar taka kuma shi ya yada a unguwan nan cewar wai ka mutu. Lagos din nan da ka tafi wai ba ka da kuɗin mota haka ka kama hanya ka tafi da ka je tasha kawai kaga ana lodin saniya kawai ka kama kai ma ka hau can sama da wannan jakar taka ana cikin tafiya can wajen Abekuta su ruwa ake musu yanzu hadari ya gangamo aka dinga tsawa aka yi walƙiya ta tsinka kawai gida 4. Ni walƙiya ta tsinka 4? Haka ya faɗa. Ni na mutu? Haka labari ya zo mana. Yana ina? Yana ungo yana san da shi kaga abin da ya mana ko kai yau wannan sai ka kona shi wallahi. Wannan din ne aka taka? Babba ka shege. Da na ganka na yi mafaki ka kona ni. Wallahi Ni na kona ba. wallahi kamar kan ni wallahi. Wani baka yi hankali wallahi. Allah wallahi baka addu'a kafin ka kwanta. Ka rinka addu'a kafin ka kwanta. Gaskiya ne wallahi. In ka ƙara kwanta baka yi mafarki ne ka mafarki ma na kashe ka ko ka mutu ba ka shiga wuta. Ringa mutu. Banza an ka ƙara tashi mu Allah.